Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. ‘Yan uwa na saman shafuka daban-daban na Tusfulle Niger, da fatan an tashi lahiya, muna gaida ku kuma muna yi muku fatan alheri. Za mu ƙaddamar da maudu'in abin da za mu mai da hankali a wannan rana bisa al'ada a tafiyar tsarin group na Tusfulle Niger, wanda kowace rana kowane jur da program ɗin shi. Abinda za mu mai da hankali akan abin da ke wakana a yanzu a ƙasar Libya na ɓullar mabarata Hausawa 'yan ƙasa makwabciya tarayyar Najeriya wanda ke ikirarin cewa su 'yan Nijar ne, daga Nijar suka hito. Wannan ƙalubale yana ƙara ta'azzara a Libya da Algeria da sauran wasu ƙasashe daban-daban. Abin ya kawo mana ga wuya. Yana da kyau mutane su mai da hankali, mutane su ba da himma wajen yadda za a yi a kawar da wa'annan mutane da ke ɓata mana sunan ƙasa. Kenan za mu iya cewa bayani da ya hito ga shugaban 'yan Nijar mazamna ƙasar Libya ga baki ɗaya, shugaban matasa, Allah ya saka mai da alkhairi, ko da yake nan saman cikin shafi na Tusfulle Niger, ya ɗaya daga cikin abubuwan da za mu mai da hankali a kansa. Alhamdulahi, da yau muna rana 20 ga watan Zulƙi'ida, hijira annabin rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai meladiya idan tarihi ya inganta. Yau muna ranar Dimanche le 19 juin 2022 idan tarihi ya inganta. A gulguje kamar da na ce, wannan maudu'i shine za mu mai da hankali a kansa, irin abin da ke faruwa ko irin abubuwan da ke ta'azzara na yawaitan mabarata a ƙasashen Afirka daban-daban, kuko a ƙasashen Larabawa wanda suka hito daga ƙasashe makwabta. In aka ɗauka da mu da Najeriya, Hausawa ne duka, al'adunmu ɗaya, zamantakewar mu guda, addinin mu guda, duka al'adunmu guda. Mafi yawanci a ko'ina a duk duniya, in dai ka ce kai ɗan Nijar ne, to ana yi maka kyakkyawan zato cewa kai mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, kuma mutum ne wanda akan iya a bashi amana. To ya sha bamban da 'yan wasu ƙasashe. Wannan daraja da ke gare mu, muna yi ma Allah godiya, muna yi ma Allah godiya. A ƙasashen Afirka ta yamma, mu kaɗai ne ke da wannan ƙima da daraja. Wannan kuma abu ne daga Allah, muna yi ma Allah godiya. Ya ɗaya daga cikin abubuwan da za mu mai da hankali a kansa, ƙalubale da ake fuskanta na yawan samun mabarata a ƙasashen Afirka ko kuwa ƙasashen Larabawa. Akwai namu mutanen Nijar sosai da yawa, amma ana samun wanda ba 'yan Nijar kin bane sukan cewa su 'yan Nijar ne, musamman kwana-kwanan nan yadda mabaratan ke tururuwa zuwa ƙasar Libya. Duk da irin matsalar da ƙasa take ciki da tashin hankali, amma haka za ka gani mace ta tashi ta kwashi ɗiya ta rukuta ta kashe kusan jika 150 zuwa 200 domin zuwa yawon barace-barace, zuwa abin da ya shayi kuɗi kusan jika 100 na sefa ko fiye da hakan. Jari ne babba, musamman ga mata. Wata mace inta da jarin jika 10 ma, ai ita babban jari ne gare ta. To wannan abin ƙalubale ne, ya cancanci ya ƙarshi. Wannan sai kowa ya kama mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku ba su iyawa, sai kowa da kowa ya kama. Wannan maudu'i su ne dai abin da za mu mai da hankali a kansa, na mutanen da ke cewa 'yan Nijar ne su, kuma alhali su ba 'yan Nijar ba ne, inda suke yawon garran ba na barace-barace, walagigi da kai da kawo cikin birane daban-daban. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da za mu mai da hankali a kansa. Muna yi muku fatan alkhairi.
za mu ci gaba da kawo labaru da rahotanni kai a kai bi iznillahi ta'ala. sai da ce da kunan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu insha Allah. Assalamu alaikum.